ina ne wallahi tallahi ta rayuwa in ba a haƙuri kuma ba ka da mai gaya maka gaskiya to ka shiga to ka ba haƙuri inda yanzu ne to zamani ne iso wani iri kowa wai sai abin da ya ga dama yake kali ne wallahi ba haka bane ya za a yi da mutum mu dai addu'a ita ce Allah ya bayyana ta ci abinci wata ci abinci yawa ake ta abinci ran ma kai wani tana jin ko da ran kai ake mata abinci ai dole zamanin nan fa muke tsoro fa zamanin nan fa ake tsoro fa Assalamu alaikum. alaikum assalam Aisha lafiya na gaji kina lafiya Aisha Daman na zo neman Zainab. ai ba ta wasan gidan na Kwana biyu ba garin ta a makaranta sannan ba ta zuwa gidan. Ina ce bari in zo in duba ko lafiya. zancen da muke kenan Aisha oh Allah mai iko Zainabu Abu ta zama abin da ta zama kuma laso zancen da kike kenan kika tar da mu nan mu ma kanmu muna ta'ajjabin ina take ina ni kuma nace Allah ya sa ma da ran yace a daina wannan magana ce ai zamani ne haka yanzu ba ta gidan ku ana biyu da gidan ta ba ka haifi da baka haifi halinsa ba ina sai dai shiriyar Allah tsakaninmu da Zainabu Abu sai dai addu'a Aisha duk inda kika san kawayen ku ki dan jajje gidajen su dan Allah ko Allah zai sa a ganta ko wani waje ko sosai in ya so sai ki zo sai ki ga mishi amma a boye kar ta san zaki zo ki je wannan aikin ki samu lada shahada ce kuma ki dinga yi mata nasiha da a matsayin ki na kawai cikin zama yar uwa ma ke dai na ga ki da nutsuwa ki da hankalin ki zobo a ta kafa sai ke yanzu zobo wala ta kafa sai ke ba lafiya kafa ayya ba lafiya kafa zobo ai canye zobo na ka buga babu lafiya ai ai ta kafa su ba ta yan mata aiki ta kafa sai ke yanzu to Allah sauki amu ai kaga hankalin iyaye ya kwanta iyaye mata sai dai koyo men shagen kenan wannan a yi magana muna cikin wani hali yarinyar nan ina ta shiga oh Allah kaɗai masa ne Allah ka bayyana Zainabu Abu da alheri Allah je ki abin ki to Ƙara kuɗi. Ya kuɗi fa. to ki nemo ta ki binciko ta To shi kenan sai an ji. ku daina biye-biyen siruɗe ku mazan zamanin nan ni ban ga abin da ake ji a mazan zamanin nan ba ma ban san me ake ina roman yake bare bare me ne bai roman sa abin yake wallahi